Oh no. Wai baka ka shigo? Honourable Duna ne fa naka ka manta ni ne? Ni ban gane ka ba fa. Duna ka manta da ni aka yi bangar siyasar ka. Har muka yi yakin neman zaɓe na cirewa kura hannu a wajen kamfen saboda ya daga ya tsaya ya ce baya yin ka. Haka ne. To me yake tafi da kai? Kawai ai honorable ji ne an ce ka faso gari shine na ce bari in mazo in faɗa maka kawai kaman ya ne in gangara in je yin abun nan a honorable. Shikenan tunda dama kuna da yawa kuma ban gane ka ba babu damuwa to yanzu ka kawo takardun makarantar ka sai in nema maka aiki. Takaddu kuma ai ni da kake gani ban taba ma shiga aji ba a honorable. Kawai a bani abin da za a bani in buɗa in je in yi ya ne. Kana takardun makaranta ka kawo nema maka aiki idan babu ni wani abin da zan yi maka. Ba ka iya taimako na ba. Lokacin da ka ɗauke ni nema bangar siyasa ka tambaye ni takaddu ne. Alba, zan shiga kasan ni irin wannan hayaniyar ban san ma me yasa mai gadi ya bar shi ya shigo ba na san irin wannan hayaniyar. Honorable Duna ne fa naka ba. Ya hakuri ina zuwa. Yaya sunanka? Sunana Duna. A'a asalin sunanka nake so. Sunana Mudi. Shine na asalin? A'a ya hakuri bawan Allah abinda nake so in baka shawara anan shine. Ai yanzu da ya tambaye ka takaddun makaranta ka ce baka taba zuwa makaranta ba abun kunya ne abun mamaki ne a ce wannan jiha ta mutane ma a ce ana samun irin ku. Honorable Abdullahi Bakari yana kira da babban murya cewar matasan jihar Adamawa su tashi su yi karatu su tashi su yi sana'a don su dogara da kansu su daina maulan siyasa irin wannan. Kuma gwamnatin sanata Muhammad Umar Jibrila Bindo a shirye take da ta taimaka wannan tafiya. Tallahi dai ya ci sa'ar ka amma da na so ka banni na je na dan mai ko bille ne wallahi tallahi. Kai hakuri maganan bille tun da dai Allah ya sa ku kun samu billen Allah ya tsayar nan amma ni shawara nake ba kai labai. Ba damuwa na dauki wannan shawarar taka.